سورة البقرة آية 33. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. يوم الجمعة 20 ga watan 11 shekara ta 2020. Ba ni labari na gaba, 5 ga watan Rabiu Sani, 5 ga watan Rabiu Sani hijira na 1442 na irin wannan juma'a. Allah ka kara mana lafiya da abinda lafiya za ta ci. Allah ka kara mana tsaro, ka tsare imanin mu, ka tsare dukiyar mu, ka tsare kasan mu da dukkan abinda ke alkuwa na wannan fadaci. Allah ka dauke mana shi ga mana kariya da farkwasa masu cin gida da waje don albarkan Qur'an. Suratul Baqara a aya ta 34 kamar yadda malam Aminu Indabo Abdul Mumin ya karanta. Allahu yana cewa wa in tuna wani lokaci an yi wani abu an tabi baka a cikin sararin nan. Ulla mun ce lil mala'ikati da bayinmu mala'iku wanda suke gani na kusa da mu. Rana mun ce masu isjudu li Adam, su kai goshi kasa don Adamu, su girmama annabi Adam, su mutunta shi. Su ba sa yin girman kai kaman ka. Fasajadu sai suka kai goshi kasa, ko da yake malamai sun ce ingina ine yin haka. To in Allah ma yake ka bauta sama ko me yake kai dole kai shi. Illa Iblis sai dai Iblis ne yake da wuri a baya ya kai goshi kasa, ma'ana ya girma ma annabi Adam. Wata kabara ya yi girman kai. Wa kana Iblis dama Iblis ya zame min al-kafirin, ina daga cikin arna. Wa qulna ya Adam qana وَقُلَا مِنَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Da raka raka shan shayi nunan ne, a raka maka shayi da gida da citta da komai da naman kaza cinya bakwai. Alhamdulillah. Amin din zaki. Amma zalika ala Allah bi aziz. Ai ka san me cin rogo kullun a Nasarawa, an kace naman kaza bakwai sai ce anya. Amma zalika ala Allah bi aziz. Wa kunna sai muka ce in ji Allah ya Adam, ya Muhammad, ya Yusuf, ya Nasir, ya Aminu. Haka aka faɗa. Yace ya Adam, uskun anta ka ji zauna gida inda kake zaune da iyalanka shine Makka. Ka zauna kai wa zaujika da matarka, bai kira sunanta ba, bai ce ya Adamu uskun anta wa Hawwa'a, a'a bai ce wa zaujika da matarka kawai, bai faɗi sunan ba, bai san sunan bane, ba kuma ba sunan bane, a'a bai je kira ba. Ku zauna da kai da matanka a cikin gona. To gonan nan ne malamai suka hankici a kai. Wakula min haku ci abinci cikin wannan gonan. Ragadan mayalwacin wuri ne, gonan ba na wasa ba ne. Ku ci abincinku, ku sha. Ai duniya gona ce, kowa ga shi na ta cin abincin, ka gama ka tafi ka bar filin. In ma ka ɗauki na noma gona ne, ka gama noman ka ƙare ka mutu, su gada su Yusufu su ƙara wani fili. Ragadan duniya mayalwaci. Haitu shi tuma da inda kuka ga dama cikin gonan nan. Kuyi harkar wala ta karaba
kada ku yi kusa da kai da matanka hadihi shajarata wancan itaciya wasu maduma suka ce farji wasu maduma suka ce a zalunci ne wannan duk hakan zaka yi a duniya banda zalunci idan ku kai zalunci fatakuna za ku kasance min az-zalimin daga cikin masu kin kai ba'ada Allahu man jaybanu ala ba'khrajahuma mimma kana bi wa qulna bihu ba'dukum li ba'din adu wa laqum bil ardi mustaqarru wa mata'un ila hin Allahu yace bayan an ce su zauna ka kula da karatun nan da kai ake yi da ni ake da Allah ya bamu Qur'ani yace mu bi dokoki ai gonan mu ke yace kar mu yi kaza kar mu yi kaza mu yi wannan mu bar wannan to idan muka bar abinda bai so muka yi abinda yake so kaga mun bi umarnin sa ke idan ko muka saba ma abinda bai so muka yi to mun saba ma al'amarin sa ke to saboda haka sai ce fa azallahuma shaytan ashe idalanci na shaytan ne fa azallahuma shaytan sai shaytan ya kwashe kafarsu ya musu izalanci ya raba su ana ha daga barin aljanna ga dokokin da aka ce kada su yi kusa da kaza kar su ci kaza kar su yi zina kar su sha giya kar su yi ƙarya kar su yi caca to yanzu sun yi ba karaja kuma sai muka fidda su mimma kana fi muka raba su da abin da can suke ciki na ni'ima da jin daɗi sai shi da yana kawo talauci yana kawo lalacewa yana kawo ɓaci mulki duk abin da Allah bai so in an yi baya ake yi ba a yin gaba fa kullu na muka ce ehe da dinto ku fito ku sauko ba'dukum li ba'd nan ne aka ce ai da suna sama suka gangaro a'a ai da kana da matsayi kana da daraja kana da daukaka tunda ka saba ma Allah bayan zaka koma kaga ka fado kasa ba'dukum li ba'd adu shashi ku zama makiya ka shashi walakum fil ardi kuna da wani abin jin daɗi akan ƙasa mustaqarrun kuna da wani matabbaci ku yi ta wahala ku je ku yi ta faskare wa mata wasu kuma su ji daɗi ilahi ne shi ma daɗin zuwa wani ɗan lokaci ne badara fa adamu min rabbihi kalimatin wa taba alayhi innahu at-tawwabur rahim Allah ya ce fatalan ay adam min rabbihi kalimatin koko fatalan ay adam min rabbihi kalimatun wasu kalmomi sun da suke adam daga wajen ubangijinsa ko fatalan ka adam koko adam ya jefa min rabbi daga ubangijinsa kalimatun kalmomi Allah na yi laifi Allah ka yafe mu Allah ka ce karin cita-ciyan da ni da madan mulki fataba alayhi ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وتاب عليه اي فتاب الله عليه الله سي كرب توبه انه شي الله انا جاي مكا انا جاي هو تواب شي مي كرب توبه الله كيا دي من الرحيم مي يوان توسا وباي الله كتوسا يا من ذو الذات قلنا بقوم جميعا ku fito don da gonan an ce ku zauna ku zamu zaman lafiya banda barna a ciki shine maluma iyayen malam Yusuf Alwali suka yi tunani cewa shin wannan aljannan da za a koma ne ko ko wani aljanna ne domin aljannan da za a koma ba taɓa sabo a ciki ba shi ko wannan an yi sabo in an shiga wancan kuma ba a fita shi wancan da an shigar da bayi to ba za su fita ba kuma ba za su saba ma Allah to wannan kuma an yi bene da ke cewa an kai kawo an ce kar su kusa da itaciya sun yi kusa da itaciya kuma sun ci kuma an fidda su sun fito shi ko wancan aljanna da in kai sallah kai azumi idan Allah ya shigar da mu ba zai fidda mu shi yasa tura suke neman wannan aljanna a wannan duniya ina ne wannan gonan da Allah ya aje annabi Adamu annabi Adamu yayi irin wannan aiki aka fito da shi
a wajen biki da daina na anan na ki dai karanta maka ne ka ganshi akwai shi nan ka ganshi har na zanzana shi ka ganshi dari guda dun na zana shi wannan labari duka akwai shi anan in tsaya ne ba yawan sadaka kai ta karatu a ce ka hokace ka ganshi ka ganshi duka akwai su anan duk labarin akwai su anan wai ban tsaya ne kawai in tai ka ganshi duka masu ka ganshi Malam Ibrahim duk akwai shi in tsaya ne dai kawai in tsaya in tai eh wawa wannan bai yarda ba wannan ya yarda wannan ya yarda ba to ba anan ba ka gane ana cewa wannan aljannan da annabi adamu ya shiga kuma tunda adamu zai so shiga aljanna shin wancan aljanna zai koma haka zai koma wancan aljanna domin shi wancan aljanna da ake fata khalidun fiha in an shiga ciki har abada wa ma hu biharijin da shi ma ba a fita daga wannan aljanna la duna an hafi wala transfer ma ba a nema kamar a duniya ne Allah ya ma arzikin triliyan goma ka ce za mu koma noman lambu ya hauka ne wallahi bi duniya amma ka ce to ku kice daga ita jami'an kwata har mu fa imma yatiyannakum minni hudan wata irin shirya mai kyau in ya taho muku daga gare ni kaman tabi'a hudaya wanda ya bi shari'a ta shari'a Allah da ban fa shari'a ka daban faman tabi'a wanda ya bi hudaya shari'a ta fala qawlun alaihim bazai ji tsoro ba ranan mutuwa Allahumma arzuquna min wala hu basama ya hada mutuna fa kiski su mutu zuriya su salada ce ko ko su gaba kiski a kiyama wannan babu shi babu sai ce me da tijo wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun wallazina kafaru wa anta suka raina Allah suka raina annabi suka raina alquran wa kazzabu suka qariya bi ayatina ayoyin mu ulaika wa anta ashabun nar yawm tani kun su fiha khalidun har abad in sun shiga wuta babu magana za a shigar da su wuta babu wani kakkautawa ba a fidda su kamar jiya ina magana da ɗana Kabiru wannan sai na ga wani abu wanda kakannin albani suke yi wato za kafirci na Ibrahim Kauda shi ɗaya cewa yana cikin dare kamar ƙarfe biyu na dare sai Ibrahim Kaula ya zo same shi ya ce fito mu tafi da ya fito sai ga Ibrahim Kaula da fuka-fuki bai taba gani irin fuka-fuki irinsa ba ka ga mala'ika ka gane suna ta tafiya ba su san inda za su je ba amma duk inda ya je kangon garin sai Ibrahim Kaula ya sa shi ya dafa to ka ga wannan ya fi annabi Muhammadu ka gan shi ka ga wannan ya ƙara annabi Muhammadu ka ji wannan to ga wani kuma jikan annabi ne me da jin rubuta ne ke je wanki dan'uwana ka ji fa irin mutane ka ji irin mutane su ne masu ba da aljanna Thank you.
ga san da a littafin muke fada aka ce ƙarya ne to kaga da rai ya kai tsawo Allah ya ga dama ga kinan da kansu suke fadin kayan su lokacin da muke fada littafi ƙarya tawa yau kuma ka ji da kansu suke fadi ka ji ga Annabi Muhammadu a gaban ka wani kuturu ya zo shi shehinka ka bar wannan shehin in ka kama Annabi Muhammadu to ka fita a halaran kafirci ka ji wannan kuma buzun wai in an gan shi ran litinin an gafarta mu Annabi Muhammadu kaf wanda suka gan shi duk wanda bai aiki da Alkur'ani ba suna mutuwa ko a gidan Annabi yake suka tashi tare in dai bai aiki da Alkur'ani ba ba abin da Annabi zai masa aiki tajir shi kuma wannan kafar kashi a uban dan ƙarya wai karfe 2 na dare kaga ƙarya ke yace bai taba ganin fukafukai kaga fukafukai kuma lafiya kike da shi uli ajani hati masale wa sula tawarruba bai taba ganin jirgi ma mai gudun wannan ba shi ko drive ka da mutum ne kaman kowa alai Allah sauke Allah sauke Allah sauke Allah sauke to me kace malami ne me kace Allah ya bani izrani ladhkuru ni'mati allati ana amutu alaykum nagode nagode wa a'udhu bi ali umi bi alikum wa iyaya farahamu su isra'ila suna da daraja Allah na kiran su alqur'ani bayan suna da annabawa da dama kuma Allah ya zabe su kuma ya fiti ta sa duniya suna gyara duniya suna gyara duniya yadda ya kamata amma Allah na jawo hankalin su zuwa lahira me yasa yake faɗa domin kai ma in Allah ya baka duniya ka koma lahira hankalinka yace ya bani isra'ila ya ayi isra'il uzkuru ni'mati ku tuna ni'imomina allati wacce an'amtuna ni'imta ta alaikum akan ku kaman kai musulmi irin ni'imar da Allah ya baka yanzu wannan dubban na magana da ake ai kaga ba mai zuwa ga ya maka kai ka san banna ce ƙarya ce kaga ka samu ni'ima Allah fi da kai cikin halaka kuma ga wasu awaki a cikin awoyi suna Allah fa kabar kuma awaki yadda kake da fasali tare suke amma hankalin ku ya bambanta na ku hankalin ayi dame shi to kaga kake na cikin ni'ima an'amta alaiku irin ni'imar da dai muku yace wa awfu bi ahdi ku cika alwashi na in kun cika kuka yi yadda nake so ufi bi ahdi ni ma zan cika muku naku in kun yi min aiki to ni ma zan saka muku da alheri yace wa iyaya ne kadai farhabu ni za ku yi tsoro duk wanda kake tsoron sa ba Allah ba ka koma da bayan mu wa aminu bima Meti. ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وأمنوا كيردا وأمنت بما أنزلت جميل عبندا نتوكر قد في إلن لمير ما نفائل نعلم بما أنزلت عبندا نتوكر مكو musaddiqan yana mai gaskanta da mama akun abin da ke tare da ku wala takunu kada ku zamo ƴaƴan Isra'ila da mutanen Muhammadu aw wala ku zamo ku ne farkon kafirin bi masu kin alqur'ani kafirin bihi masu kin alqur'ani ku zamo madauka alqur'ani masu aiki da alqur'ani wala tashtaru kada ku musanya wala tashtaru kada ku saya wala tashtaru karku sanya ku musanya bi ayati da dokoki na samanan dun wani abin da kaje tumuni ne a bin duniya dan bisa takwas shine tumuni dan wani abu ne dan kankani da zai kare sai can baka san tumuni ba kalilan wanda yake kankani wa iyaya Allah ce ni kadai fattakum ku kiyaye dokoki na fattakum ku kiyaye dokoki na ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم
ya'yan ɗan Isra'ila da mutanen Annabi Muhammadu wala talbisul haqqa tarku shu'an ya alqur'ani bil ba'ilin da kare alqur'ani shine gaskiya in ba alqur'ani bane alika mai to ƙarya ne wala talbisu karku shu'an ya alhaqqa alqur'ana bil ba'ilin da kare da yi na takaddu wa taktumul haqqa koye gaskiya karku haqqa Allah shi biya Allah shi biya kaya shi addu'a ayatul bari Allah shi biya Allah sa a mizan wala taktumu han wa taktumul haqqa koye gaskiya shine alquran wa antum hal kun san ta'lamuna qur'ani shi al-gaskiya wa antum ta'lamuna duk duniya sun san qur'ani shine gaskiya me tafiyar karara ma ya san qur'ani shine gaskiya balle kai wanda kake gari guna guda biyu ga na audu ga ga na hankali وَعَظِيمُ الْفَلَاجَ وَعَاتُوا غَدَادَ وَرَتَعُوا مَعَ الرَّاقِمِينَ عَظِيمُ الْفَلَاجَ إِذَمُوا صُفَّنْكُ قَيْدَ سَلَّا أَكُلَا لَسَلَّا جَلِي جَرَانَا عَلِكَ سَلَّا عَلِكَ سَلَّا وَآتُوا الزَّكَاةَ عَلِكَ بَعْدَ زَكَّا أَتَرْكَ كَلُوكِيَا عَلِكَ بَعْدَ سَرْكَا كُلُّمْ أَنَا بَعْدَ صَدَكَا أَنَا سَلَّا وَرْكَعُوا أَكَامَ قُيَا مَعَ الرَّاكِعِينَ أي جمعي يا أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب مجمع أفلا تأكلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنه لكبيرة إلا على الخاشعين الذين وأنهم إليه راجعون. الله يجزي أجري منا الماجرين دما لماي دوين دكي قبده مو دنا كذا. أتأمرون الناس قا أمور تجاري كم متعني. دلجرن دسبي الله. سوري كيوم وانكا كوكما كذاونا كذا. سوبتانا نايم وانكا. سنا وانش تجيو. أما في جوك أني أتجيو. Watan sauna ku kuma kuna mancewa da amfusa kun kawunan ku su kuna ce mutane su rika yin wanka su bar shan giya su bar gina su bar ƙarya su bar caca su bar cin amana ko kuma kuna yi hanya ayi daidai wa antum alhadi ku malumam tataluna alkitaba ku ne masu tilawa da tafi su na su ji ne ko kuma ku ne masu tilawa ya za a yi haka manomi a rane Ja'fara ta kiruna shin ba za ku hankalta wanda idu ku ne mike muku sabaran hakuri wanda idu bin sabari ai ma'ana wanda idu sabaran ku ne mike muku hakuri wassala da kuma salla salla sai da hakuri din alqur'ani sai da hakuri wa innaha ita salla la kabiratun babbace kaga mace ce babbace illa alal khashiyin sai ma tsoron Allah ke tsayawa a sallah mu tsaya a sallah ɗan uwa mu tsaya a sallah ai ta sallah ai ta sallah ai ta sallah ai ta sallah har a kira ka masallaci alladina wa'anda yazunnuna suka sakarkance ba gato irin na mai angonku ba alladina yazunnuna masu zaton a masu sakarkancewa annahum su muraqu rabbihim zasi idu biyu da Allah wa annahum cewa su ilai zuwa ga Allah rajimuna za su komo to suna nan wajen salla ya bani israila zukuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni fadhaltukum ala alamin ya bani isra'ila ya ku ya'yan isra'ila suna da girma suna da daraja Allah ya fifita su ka dube su zo sun samu sahara sai su yi gona su fidda gona su kawo ruwa in sun samu dutse su gyara su yi hanya su yi gari Allah ya ɗaga su wanda kaji Allah ya ce shege ne alqur'anin su ba ƙarfin shege ba ne duk wanda kaji Allah ya ce mutumin kirki ne to ya kai iyaka ya bani isra'ila su tuna da imomin ni'mati ni'ma Allah ce wace al'amtu nan din ta alaikum akan ku a baku ilimi wa anni Allah fa'baltuku ni da bibi ka bibi ta ku na bibi ta ku
na daga darajarku alal alamin din duniya babu kaman ku kurungus alal alamin malaman su wanda suka ce ala alil zamanihi a to har yau akwai su ne ka taba ganin wani baki Afrika ya jirgin ruwa mai kyau yana gudu hatta in kai na kata ko injin ma na su ne wanda ba da mai yake da shaibi din nan kata kon jirgin kato amma injin na bature ne in an yi kata ko injin na bature ne baka da shi usan ma kam na su ne abin jan ma na su ne a inda yace ya fifi ta mu azaka wani ba gani ku je makaranta kaga wani a kawo shi daga baya kun riga shi zuwa aji ga ku da abin nan belt din dan wuta irin belt din nan sarkan dan wuta ka shake cikin ka shi daga zuwa daga baya kawai ya zo ma lokacin kun yi bukuwa buktu shi a buktu ya same ku shi kenan magana ya kare sai ga fi ku turanci duk abin da aka faɗa sai dauke ka tun kuna wasa daga kauye yake ba to sai ai dabbe to dabbe ne rake rake a don wasa ne ne kai nake ji wa ta mu yawman la tajni nabdun am nabdun shay'a wa la yuqbal aha wa la yuqbal min ajabatu wa la yuqbal min adlu wa la hum yunsarun aya na 48 yana ta mana gargadi dan uwa mu'mini da mu'mini ake yi wasu kan tafiya tayi nisa tafiya tayi nisa wasu in ka kira suna ma rai ka bace ki ran su sai ya bace tafiya ya nisa to mu dan uwa mu'mini wattaqu Allah yace ku kiyaye ku ji tsoro ku shirya ku samu kariyar yauma wata kuni na nan tafi ko a tashi juma'a ko asabar ko lahadi ko litinin duk dai da aka tashi Allah ya sa mu tashi cikin sutura na gaskiya amin yace la tadni nafsun kadi nafsun numfashi innan nafsa lil nafsi daga ce mu wal aina bil aini nika son ka maka aini cin da halittar da komai ba naka bane naki ne wancan ko innan nafsan la amaratu bi su'i ban je nan ba nafsan din kawai ke so la ta jidi nafsu wata numfashi ba ta iya biya wa wata numfashi bukatar ka ai ma'ana la ta jidi ba ta isar wa a'a ba ta iya biya wa annansu wata numfashi shay'an bukatar ta nan ma ya shaha kare maka sai ka zo wajen dabba so nawa kake so 300 a yanzu haka da safen nan a tsaya bari da tsari maganar ka ne yasa shi boli a tsaye haka wani kun kace 200 ko sai ta 200 ko kawai jirani hawa hawa to nan ma da kyar ake samu abin balle can kajiya wa yadda kai idan wani yazo yana cewa akwai ceto a lahira kuma kai ka san alqur'ani kuma kai ka yarda da shi to kai shasha maka kuma yarda da Allah ka zama kutubi in ji fada ne kare nafsu annafsi shay'an ma yace ka dubi bakin nafsu ruhuwa ji annafsi kisira ji shay'an fataha ji wata numfashi in dai numfashi ne annabi ne waye shi yadda maka sakamako a lahira wannan magana ta aje shi in ji ba in ji Allahu eh su dan gungu suka faɗi eh mu yarda da shi muka yi amma faɗa kan ba mu kai wannan martaba ba za mu kuma kai ba mu faɗa ba mu kai nan ba mu sai dai a faɗa faɗin kuma na Allah kuma mu yarda da shi kuma mu tsaya a kai wala yuqbalu ba a karɓa minhu daga numfashin wala yuqbalu ba a karɓa minhu daga numfashin shafa'atun wata mata shafa'a ceto ka dubi karatun shafa'atun shi ma ruhu wa biyu Allah ya kama wani ce Allah ai tare muke kamar da ake ba dan sanda da ka kama shi
ne na san augan ka Aminu ce kaga Aminu yace ku shige shafa'atun wala yuqad minha ba'a karaga numfashin adadun famsa wanda su mallai su albani kakannin su suke ni ranan uku za ce to a fidda shi fidda'u aga ai wata waina ta kone ai wane ne ta waye a kawo ne ra da kobo da waye a jira a gaba shekaran da muke kuwa fidda'u kullu wallahu bakwai ina dai naka bakwai Allah ya shaida shi kausara ya bar kausara a nan madiyacin kagani ai ta shirye wannan ai ta shirye wannan ta fa fidda'u fidda'u Allah kwara kai aikin ka kawai kai aikin ka kawai ka tsaya kai aikin ka rabu da su kawai dan fa wannan ne na addini tuni kafin bature ne wala yuqad minha adam fidda'u fa zalab Allah ta dan rufe ba wadahum basu zame yunsaruna ana taimakon su ba wadahum basu zame yunsaruna ana taimakon su ba ashe wannan rana wani taimako ba shi wala tajru wajiratun wajira wajira me wajiratun wata numfashi ba ta sunkuyawa ta goyi wata numfashi ta dauke laifinta su tafi kaje wani in yazo ma wurin wai wai zulumin mutanen wurin ma sai ya dauke je wanke kai da kai kaga kuma awaki sun yarda Allah ya kamar sun zo gobe kamar da nuna muku wannan buzu yace na ta 63 ko wani abu ya zo matashi sai ina karatu da Nasir Kabara sai wani muzu ya zo aka sashi a dungu aka oyi sai mutane su je kowa ya je sai aje kwabo yaro zai san kwabo kwabo nan ai ba dan muhimmi bane wani aje taro wani sisi yana zaune haka kawai mai magana da kwace jikin annabi wasu kuma ci amu aina wannan ba annabi halluru bane annabi halluru daga ruwa yake to buzu aje jin Hausa banda kama ma ido me zai yi sai aje makuri annabi halluru ne ka san shi annabi halluru yana ruwa duk wanda ya mutu a kogin ibi ko kogin kwara ko kogin yawuri ko kogin kubara ce ko kogin kaduna ko kogin lagos to a shi wannan annabi halluru shi zai masalla in adaji ne to annabi ilyas shi zai masalla in adaji aka nema mala abin ba gan shi ba to annabi ilyas zai masalla wa inna ina da saura kaji annabi ilyas wa inda lahu musqalatu ilahi liha kai ilahi mabni fi shay'in wa law kana zakurba alquran nake warwarewa yace da wata mai nauyin rai wanda aka dora mata tsohuwar laifi da sabuwar laifi za ta ka kira wata ce to do Allah a taimaka mu taimako taimako a lahira Allah ya ya ilahi mabni fi shay'in a dauke masa wannan babu Allah ce wa law kana zakurba ko dangin kawo ne ko dangin uba ne Qur'ani ya zaki wa Allah kai ta yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani wani me zai sa maka jira ce to yace ranan mutum zai gude fa dan uwansa ya bar uwansa ya bar ubansa ya bar matarsa ya bar ƴaƴansa to shi wannan da ya fito daga kaulaha garin suka kan suwa ne shi mai hada ku Allah ya gama bayani ka tsaya kana jira mu yace yau madan fa'u malum wala baro Allah fa ya gama malum shi malum wata bibi wala baro kudi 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 babu gagara a duniya kaman kudi yana karban kudi ke larman Saudiya ba su karban kudi da kana suka sauka suna karba ne kana suka zace mala asalu hada sala laka li auladi kuma sha Allah Allah bakan waye duk duniya yau malayan fa umar dukiya a ran nan ba ta yi wala banu balle yaya to Allah ya zamu ne yace illa man atallaha illa man atallaha illa man atallaha sai wanda yazo wurin Allah da yazo sai wasa libi bi qalbin salimin hadafin qalbin dukiya bi qalbin salim zuciyar no problem ke zutun da wannan idan wani zai yi waƙe zai baka aljanna zai sa ka kaza kace ba ni kudin da ni
miliyan takwas waje kai jali aya ce ke ko yau kai jali ka sai kai tuntun da zakka kai sadaka kai tafi makka kai nemi karkanan zulumin ka a wurin Allah amma can ladidi ke rabu da wannan ka san mata ake ji a wannan sai su takuka sai takuka kuma takuka a ce wani nan kaza an yafe masu kaga mai fadan kalman kafiri ba wanda yake ya je maka ban da Allah ba wanda yake gafarta maka in ba Allah sai ce tana an yafe masu sai ya ce ai halara ne to ai halaran muke nema mu san ilimi ta ina aka kamo shi ya wuce Qur'ani kuna ji da asirina to ruwa ga Annabi Muhammad duk duniya shine Allah yace mai son ya haɗu da shi lafiya kun in kuntum tuhibbuna Allah in dai kuna son ma Allah san shi sai ce fattabi'uni ku bi annabi Muhammad ashe in ba ku bi annabi Muhammad ba to ba ku san Allah ya to man yudiru rasula faqad ada Allah wanda yana tunda annabi Muhammad ya bi Allah to kaga ana tura annabi Muhammad ne za a kawo kaulaha in an karba sai a sake kawo wani saboda haka ku kaɗar da ƴaƴanku ba kowane aboki za a kwaso ya sunan ka biliya daga ina kake na barka lafiya wa idza najaynakum min ali fir'aun yaqumunakum su'a وَبِذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ يَجِي وَإِذْنَ لَوْكَ شِدَّنَا جَيْنَاهُ يَا آلِ إِسْرَائِيلِ مُكَدِّرَتَكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ أي كمان الله حكا يكي قوة قصاصي أمانتا كنا تكيون وحلا وانشان قولة سأزوا قواتيكو كنا تكيون وانا سأزوا قواتيكو سيكم كمانتا كتير يندو سي ألباني وانا شي ألباني أجدن سمالي جمع جار جدن سبا kuma ga dai wannan mala aminu bai gama jami'i ba Abdullahi ka ce sai shi ka tsaya wurin Allah shi ne yake ta kawo mana alqur'ani ayyin isra'ila mun tsidar da ku daga jarban Musa lokacin da jarban fir'auna lokacin da fir'auna ya tsumuna yana dandana muku su al'azabi muguwar azaba to menene fir'auna yake muku don kun bi annabi Musa yuzabbihuna yana yayyanke abnafin ƴaƴa maza yake yanka wai tayuna yana rayar da nisa'ukum mata to mata an sun rayu shine ne ubanka bakano uwarka balarabe ya kai bakano ne ko kai kyan balarabe a ce ubanka bakano ne mutumin kanu saboda haka an bar ƴaƴa mata to ai wani shirme ke nan kabila ta kare wa bi zalikum cikin ilal da ku bala wannan wata jaraba ne min rabbika daga wajen ubangiji ku azim mai girma to haka Allah ke ma bayi sai wani ya ce Isra'ila a'a haka Allah ke kuna cikin wannan condition ta wahala Allah sai fitta ku ya kawo dadi kuna cikin dadi sai ku kace gara wancan to sai a zo an ninka da wancan da sabon a dora muku haka makiya wa ne jeda Allah wa idza maradna bikum labara fa'anjaynakum wa akhrajna ala fir'auna wa antum tanzurun Allah ya ce ya Muhammad wa idza kunna lokacin da farakna bikum albahra muka bude teku muka kece teku duk girman sa fa'anjaynakum ayi Isra'ila muka tsira da ku iyayen su aka tsira da su ai suna bayan iyayen su saboda haka zaka ce fa'anjaynakum wa agharqna ala fir'auna mutanen fir'auna muka ce su sha ruwa wa antum iyayen naku da kakanninku kan su nuna suna kallo mutanen fir'auna na mutuwa ko an tsira da ku shin Allah bai yi a moto ai hadari wasu su fita suna kallon da eh to no aje gagawa a kwance su an tsira da su to me dalili su zama wa'azi su gyara irin abin da ya samu wannan zai same shi to me kace mu wa'adna musa 40
سبعين ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ كتنا لوكا شندا وأدنا مكي الكوري الكوري إلنا ميتوكا مكما موسى الكوري مكا جيتو كتفي بان كوانا أربعين كتهو mai magana da kai shin an ce kwana 40 daga nan ne su malaman suka dauko su abubuwa nan na tsaya 40 da latan dare 40 su matakasu mun idda da ya bar su sai su karbi duniya da ya musu wa'azi zan maka misali ka yarda kuma ka gane malamin ku ne a kafancan ya shirye da ku qur'ani ya nuna muku alqur'ani ya tsaya da ku kan qur'ani ba ku ba kowace kungiya ba ki sai ce to yanzu zai tafi haji yace to nan da Muhammad Kabir shine babban da yaje Makka sai samu ci gaba yaje wata uku ko hudu yana dawowa sai same shi koi da rufin din izada kowa da rufin izada da an nan malamin tsofa ce kamar kalla a ashe an dawo a ina ce nan mace a aka kama wannan magana Allah ya gane da mu to ai haka harkar take karka dauka a ce ai zamanin su Musa ne kadai a kowane lokaci su matakaci mul ijla suka riki dan maraki a al ijla duniya domin ita duniya sauri take so ba gani idan ma'aikata suna gandazan da ba biya su kudi ba da an biya su kudi sai a shike ne a shike ne a shike ne dama cin ne ga wannan ce sai sun kafa dan adam gaggawa min ba'dihi bayan Musa ya tafi wurin Allah وأنتم على هذه الظالمون كنا الظالمين الله يطلب ثم أبوناكم من بعد ذلك لألكم تشكرون كاسم الله ينا ياتي وينا ياتي وينا ياتي ويا سمون لذي كاما يا سمون لذي تيرا ثم أبونا سمك ياتي عنكم قبرنا من بعد ذلك بايلك دنيا لذلك ساعة قبع لألكم وشكيلة تشكرون ذاكو قودي وألكم بي الله وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تعدلون أقول لك تدفن مكبا موسى التوراة وإذن لك تدفن آتينا موسى الكتاب مكبا موسى التوراة شما التوراة أقوم القرآن والفرقان تبارك الذي نزل الفرقان على حده ليكون جلاء الدين هذا هو القرآن من الفرقان شنو قاعدين موالي يا رئيس wane ba zai ceto ba mai ceto kwara ɗaya ne Allah annabi ba zai ceto ba malam ba zai ceto ba ceton annabi ya maka wa'azi ceton malam ya maka wa'azi da kai da malam da annabi ku taru ku yi aiki wace na Musa kitaba mun ba Musa at-taura wal qur'an at-taura ko qur'an ne qur'ani ma qur'an ne injila ma qur'an ne da annakun ana kauna ta ta duna za ku shiryu akan wannan titi ku bi layi Allah shi kai mu aljanna da jin dadi wa ila zalamu zalqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum na'am mudib bi zalikum al'ajl fatubu ila bari'ikum faqatlu anfusakum zalikum zalikum khairun lakum تبارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم يتشي وإذن لوك جند على موسى موسى يتشي كاق الله شاور وآيان القرآن يتشي لقومه جماعة موسى يتشي يا قوم يا قوم يا قوم يا جماعة إنكم لديكم يا داود كبرم الله yace zalantum anfusakum kuntu cikanku kun zalimci kanku bi ittikhadikum al-ijra darikum ku duniya kun zabi duniya kun dau dan maraki ai dan maraki sauri ne dashi shi yasa malai yace muka dan maraki ai kun zabi magaggauciya fatubu ila bari'ikum ku tubu zuwa ga mahaliccinku fa'atlu anfusakum ku yaki kanku da kanku Allah bai ce a kashe kai Allah bai ce a kashe kai ان الله لا يأمر بالفحشاء الله بده يشي اكل كيف ان النفس بالنفس اكو يا يكم كبر قرن فقتلوا انفسكم يا يكم كبر قرن زادكم خير لكم وان شيء في مكه الخير ان بارئكم نك ما حد يشكو اذا كن يحكم
fataba Allahu alaikum, Allah zai karbi tuba akan ku. Innahu shi Allah huwa tawwab, shine mai yawan karban tuba. Ar-Rahim, Ar-Rahim, mai jin tausayi lil mu'minina da mu'minai. Wa idh qultum ya Musa lam nu'mina lak hatta nara Allah jaharatan fa'akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Yayi gargadi annabi Musa a koma ga Allah kamar da annabi Muhammadu yayi mana gargadi. Wa idh qultum, sai ya ce musu, suka ce masa kai so, wai kuntun suka ce ya Musa kana shige mana gona, lannu ina laka mu ba mu yadda da kai ba, kana so mu amince da kai hatta na ran Allah jara, sai mun ga Allah a fili. Idan muka ganshi a fili, ba wai ka zo da mu nan Musa bakin kai ka rika magana da Allah, kai kana jin magana ta kuna magana mu ku tsaya muna ganin ka. Wonderful, bala mai da wannan harka ya fito mu ganshi ya gamu. To duk mai maka da kon wai ba mu isa ba ke. Allah ya ce to na kun isa, fa akhazakum as-sa'iqatu tawa. Allah sai tawa daya, wa antum tanzuruna, ai kun san lokacin kuna kallo iyayenku ba su ga muku, ai kun sani duk saba'in suka mutu, duk suka mutu mugaddiya. Shi ma Musa ya shiga nadama, ka san ba zai koma garin ba. Ace na mutan da kade ba daga nasara zuwa tudun wadace, ai ba su dawo ba. Ah, ka san da zai ai ni shike wa kawai zan yi. Sai ce me ma ba'athnakum la'allakum tashkurun. Kaga mai kaya shi yake kayarsa, kaga waɗannan sun samu rayuwa nawa, uku mutuwa uku, kuma wa ya faɗa kuma an yi shi, amma kai kawai ka zo ka ƙara a kabari don ka fito daga rimin gado, wallahi ba za mu yi mun gado banza rimin gado gobe. Su ma ba'a suna ku, sannan muka tada ku min ba'adi mautikun, bayan mutuwarku. Malam yace su ma suka yi oho dai, in ce da sun suma to mutuwa suka yi. La'allakum watakila, ana fata tashkuruna, za ku gode wa Allah bai sa sun dawo wurin Allah. Wa qallalna alaykum al-ghamama wa anzalna alaykum al-manna was-salwa kulu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna. Ya. Walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah kenan ta dewa gare shi, ni kyauta dewa. Eh, ashe yasa da ga wani yana sabo, yayi ta sabo, yaga kudi na zuwa sai dauka san shi ake. Ayya, ai idan aka sa maka ragama, ragama ba malin zabi ba, malin zabi sai ajela kira ragama, za a sa kawai yaro ya san ragama, daura mara gaba da shi ke, sai a samu tsakanin kafarsa da cinyarsa, a samu rika shi a ce ke dawo nan. In ya tashi sai ya haka, akwai wani mai ko alaji da za a shafa kawo a shafa ina duka raka ma ɗaya zai samu, amma na sa malin zami ai wuta ke nan ta tafi. Yace suma ba suna ku, sai muka tada ku min ba da mutukun bayan mutuwan, la'allakum ana kauna tashkuruna, ko za ku gode wa Allah. Ai haka Allah ke yi, kana da dan jarin ka, jarin mai kai ka gurba na, kai ta kuka, kai ta kuka, a dawo maka da cirikin ai baka kudi ya dawo, ka koma bannanka. Ai haka ake yi, kai ka dauka bani Isra'ila bani, kai ma haka kake kake ko kake ma kaman ka duk. Eh, ai suma ƴaƴan Adam ne kaman ka shiga kananni, ka shiga kananni har wani mai gargashi Allah sarki, wai mai kananin da ya shiga shine bawan Allah, to shi mai wadatan bawan waye? Allah ya ce wa zallalna, sai muka yi inuwa alaikumul gamama, kaga bai ce alaihimul gamama ba, alaikumul gamama. Ai kaga mu ma yi muku inuwar gidaje da ruwan sama,
in ake wazallan na mun yinuwa alaikum akan ku algamama na hadari ku samu ruwa ai shukan da ke kaje wannan mambila mana kasan kana wuce tara ba kai kudu ruwa ne kan kowane lokaci duk abin da ka shuka rahama ga dabbobi ka san kan ba zuwa ce ina san wannan daya a'a sanda ake bugawa haka zan sai wa'in Allah ya buɗa ni sai dai sai ka san ni ba sai zuwa ba duk wannan labarin da nake baka ina nan a bali wani gari ne bali local government da mai kula nan nake ban tsakawa ga hanyar nan ya nake ina kallo jama'a da su yi shiga da karfi kai wa'azi karfi ɗaya karfi biyu na rana tun shine safiya yake shi ko kuma wani masifa ya kawo kuna mu da ku sai ranar tashi kiya sai ga hawan ma akwai inda gwamnati yake biyo a hawan idan kalle karkasa duk wanda ya fada kasa inda malamin hulansa ke kasa shike nan kai ta ga duk wani naka har ya banza ka kana wazi ka je wurin mana ni nan sai aljibe da suka je suka yi aure ani ba da ni ba ko kan ko sami ya za a banzan karba amma a sayar a kuro kudin a banki ba din da za ba da ni za a yi ni Allah ya ce wa zallan na an tawon Allah ba ni da jari wa zallan na muka yi inuwa alaikumul dama na ruwan sama wa anzalna muka saukar shine muka halitta alaikumul manna wa salwa darba da yayin cila irin yayin kafi din nan na salwa ka san an ce in ka ci kwai duk safar kana da ciwo ka ci kwai uku gobe uku zaka warke to ko na kaza kake ci uku zaka warke wanda yake kaza shi ya salwa a to ko an ce din a gyara ma babana Usman da Safi a maka farfe su da rana a kasuwa a yi maka ko baki ne shayi zaka rika yi ba ganin fararen suna da baki yanzu kaga wani tabu ana ce lafiya ce to zan fita ne karo da jini a talauci ne kawai makiyaci zai baki ka ba magani kullu min tayyibati kadme duka ku ci dada dan abubuwa in ka ga mutun da rogo da gauta da yaji wanda yake sawa yaji da wane ne duk talauci ne ka taba gano wani bako ya zo an shirya masa gauta ko rogo ko muruci da ka bude kwano yanzu nan ka ji na taba shi dan na kai shi wani gida budawa ya hanya to ga shi na karya kai kwanuka ne kaman guda 20 a jere ba dan wake da ya bude wannan ƴaƴan cila ne abu da naka zame su abu da ka zame su ko ga kaji ga kifi ga wannan a ɗebo wannan sai shi alga kamar nan ko za a ƙara maka aka ci aka koshi kuma ran mun kai shi yaki har da ƴaƴan barewa gudawa ya kama baka taba ci ba mai baka taba ci ba nan ko ku ake sa ma da wani su gaban za a da ƙyar ma ke sa su kan to shine fa muke fata a ci aljanna kiyaye to a ci aljanna kaza ne naje dan kadan nake ji ba can can da wala ki Allah to abin da gozo da haka ji ba ne ji lam yalid wa lam yulad kullu min tayyibati uci da dan abinci ma razaqanakum Allah ya ce wanda na azurta ku da shi Allah ya ce wa ma zalamuna idan kun yi barna kun kauce hanya to ba ku cuce mu ba in dai mun ba ku ni'ima ko kuma kuka je alhasumut takasur wallahi mun ba mu cuce ku ba walakin kanu anfusahum yadhlimuna ku kuka cuce kanku da kanku fa ai ni'ima yayi ni'ima yayi duk lokacin da zaka tashi ka bauta ma Allah mala yusuf a cikin dare ka sai aje maka kaji ka ci ka koshi ka sake tashi malam dali ka kama karatunka to ai talauci ke yi ba ko kai himman za ka yi ma baka san lokacin da za a kwantar da kai ya Allah ya da muhun min ju ka amintar da mu gaban yunwa ka amintar da mu gaban tsoro kaga in da tsoro ko da arziki kuma ga abinci in an tafi tsoro kuma abincin bai ciwo ba zai ci ba saboda haka ka nemi wadata bai ba ai mu malaman da iyayen su alibani makareta banzan mu ba ruwanmu da duniya to ka fita ka bata ai nan ake neman lahirin a duniya a nan ne ake neman lahirin ya ce wakka gifi ma a takalla
yace darul lahira yace wala tanta nasibaka to ka zo ka karatu nasib wato dan wani rabo kankani shine nasib kana da wani dan rabo bai da yawa a nan duniya amma in ka nemi rabon mai yawa yana lahira eh ce take wakaji ka nema da kudin da aka baka daral akhira jiran lahira wala tansa nasibaka min ad-dunya a duniya kar ka manta dan rabanka kar wani zo dauke maka kindinka maza kai maka dauka la tansa nasibaka min ad-dunya to in ka samu malamin ka ila wa ahsin kama ahsana Allahu haka malafiya kyautata kaga kasu har sai tumbiya samu wata dan riga ta banza Musa ne fa ba ido daya ka kai baka zo asibiti ne ba dubu 200 ka ja mai da idan ka ana mai riki ai Musa ko ba mai ba wa ila qallad qulu hadhil qaryat fa qulu mina haythu ji'tum raghada Allah shi mana haka Allah shi mana haka qulu la baba tujja wannan karatu ana ma dalla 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 shi yasa sai ce wa id in ka ji is sabon fefe ne wannan bai da alaka da na baya wa id tun lokacin da kulna muka ce in ji Allah udkhulu ku shiga hazil qaryata Allah bai faɗi garin ba Qur'ani bai ce gari kaza ba malama ne suka ce ariha wasu suka ce kudus hadhihi alqaryata wancan alqarya ha harfu tarbi zihi wancan ismul ishara alqaryata alqarya ah kai da kabar barkum ka zo nan ba alqarya ka zo ba kai ma da kabar ittu ka zo nan ba alqarya ka zo ba dan da kabar nan daga gabai kai lebus ai alqarya ka je to ai azzikina alqarya wahala na qawi me a taura ta ku balle sabo taura muka ce ku shiga wancan alƙarya a ayyukan Isra'il ba ku nuna hadin kun je ku ci har ku shi duk inda kuka ga dama akwai arziki rabadan yalwacciya ce sai Allah ya ce wada ku da baba amma kofar garin da za ku shiga halin ku sujjada ku zama kuna masu kaskantar da kai zuwa ga Allah ku tabbata Allah shi wannan alƙarya kuma shine mai azurtawa duk inda zaka je nema ba wai bani Isra'il kalle ba ka taso daga nan zaka shiga Kano ka bar daya zaka shigo Kano nema to ka tabbata Allah shine mai yi kai tawadu ka shiga birni ka je ka nema wa qulu ku ce in zaka shiga birni ke katu astaghfirullah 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 Allah dukkan zunuban mu Allah ka dauke mana shi domin inda zunubi samu ta kan yi kasa idan kuwa ba zunubi da ka roƙa za a karba yanzu kaga inda ka gudu ka batta kallon kenan zaka sai da fegin wani to da ka sai kaga zunubi yayi nauyi hikatu kace Allah sarjar mana da zunuban mu daga kullaku aka ce to da ka ce mu sai kuma zuciyarka ba istighfarin makauta na kai ba istighfari mai kyau na gafir lakum za mu gafarta muku kadaya kunkurakuranku ba ma gafartawan kadai ba wa sanazidu lil muhsinina mai kadai ta Allah za mu kara masa lada ashe duk inda zaka eh zaka je Abuja zaka je Lagos zaka je Port Harcourt zaka je ina ne kai istighfari ka yarda kuma Allah zai taimake ka alhaji mansur ka taimaka Allah zai agaje ka ba wai zaka tafi ka gab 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 eh ai abu akwai suwa ne akwai suwa ne akwai suwa ne da kazo sai ce to shago dai dama baki nan to kuma duk jama'a sun cika kaga nan ba wani kenan shago ne in kace masallaci a ran nan a furfa'a din mu an saci subhanallah ai ga fa bandala amma in ga yiki gabari kana zuwa shawo a bakaki an fesa komai da komai ga toilet ɗinka ga abinci ka nemi istighfari ba wai ka ce ka san wani a garin ba nan aka ban labari wasu mutane sun fito su zo su uku za su zo Kaduna ɗaya yake kai wa ka sani yake Allah na sani wannan yake Allah da yaya to shi mai Allah yanzu shi ne da arziki to yayan yana da arziki ne ka kama kaula فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزل
نغودي نغودي امين الله فبدل الذين ظلموا الظالمين بقي ادوكوكين الله sun canja kawai maimakon su ce astaghfirullah ya tattun su ce astaghfirullah sai kuma suka canja kawai zance garin da kike lalan ba wanda aka ce musu ba kaman dan adam ne da galabi ina yi ina gwada maka misali ne sa yau ba karatun da yake so ba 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 ka gane ga Qur'an sai ka mutun da galabi ce wannan na Husaini ne wannan kuma na dan godiyo ne wannan na Jazuli ne shi na Jazuli shine a ya canja ko yana da baitul ma'mur ko yana da saifi ko ina da nari addu'a ne nari na wuta wato saboda zafin ta bak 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 da ta ce sai Allah baka kudi kasan Allah da an yi kuma sai kawo kudin yace zamu hadu a to wani gagara ne abin da zaka zo ba ma zuwa baka ba kamo ka ga ai ka san shi Allah ma ba ma zuwa a dan gada zai kawo shi mutuwa ana cikin gadan ne sai dan ko wannan shi kai da wannan sai dan ko shi dawo nan kake dawowa babbaka lazina zalam kauda zance garin da kike nan ba abinda aka ce su yi ba shi suke yi na daga kungiyan ta izala ta je a zo a zauna a cika ana tama annabi ƙarya ana zagin dariƙa bayan da izala da dariƙa Hassan da Husaini ne ana zagin shi a mu ba ɗan shi a bane mu ahlus sunna ne uban wa yake kira kanka ahlus sunna da ahlus sunna da shi'a da dariqa da afifiyya da khaliliyya duk wata suna da kasance sunan arna ne sunan da Allah ya baka alqur'ani innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat zuba goma ne baka shi babu wani ahlus sunna ciki eh ahlus sunna ne ahlul kufri ne sunna duk ƙarya ne da izalar da dariqar da shi'a duk kungiya ce ta yahudawa kungiya ce ta yahudu ah to da izalar gaskiya ne me yasa aka rabe biyu dariqan ma ta rabe biyu nan bakan shehu Dahir Bauchi da shi da wane ne yasa aka rabe kuma duk dariqa ɗaya ce shi amma biyu ce akwai na hauka na su ayatul lahi goga rawa ne sai a yi haka ana haka kuma ana yi da sunan addini kaga an yi shi ba da sunan addini ba babu laifi amma da sunan addini da annabi Muhammad ya zo da shi a wannan ƙarya kake ƙarya kake ƙarya kake ƙarya kake fa badal alladhina zalamu qawlan garin da duk da su ba a can su yi ba suna yi an zanna Allah ce sai muka sauka ala allazina zalamu wanda suka yi zalunci rijizan azaba rijizan azanta rijizan qawa rijizan azaba minas sama'i daga sama bima kanu saboda Allah suka kasance yab suquna suna ficewa muqarin mu inda ba qarin Allah bane ka zaure ya bi adala inda aka ce qarin ba na Allah bane to abu kuma ya lalace yan uwa saboda haka yan uwa mu yi kokari mu rungumi mu shiga gonan nan na annabi Muhammad duk mai sukan annabi Muhammad ba musulmi ba duk mai raina annabi Muhammad ba musulmi ba duk mai ce Qur'ani kawai ba musulmi ba ne su wasu yan dariƙa da za a yi ya haddace ba haddan muke yi ba muna fata muwa mu haddace aiki da abin da aka haddace ya fi a haddace ba aiki da shi saboda haka aiki da shi shine babba kuma a wadatu daga shi babu wani abu amma an an dauko wani abu ba alqur'ani ba banga za a samu nasara ba gobe kiyama shine jirgin tsiran mu kenan guda daya Allah shi kare ce mu kon Allah ya agaje mu mana addu'a ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب جامع الناس ليوم لا ريب فيه
الميعاد وقضنا لك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تؤاخذنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا Right.